Yauwa ai ni ne. Kore ka aika a kira. Wallahi ni ne. Okay to ina zuwa. Yauwa. Wallahi. Rayuwa sai daɗi rayuwa. Ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Bashi buta. A ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba. Yadda nake jin ki zuciya ta bayan kaina bane ba. Yarda ya masa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na da gake na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Kin ga cikin duniyar mu dai rayun mu da ke mu haɗa shi. Kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san ba dalin shi. Cikin ganna zagayen ne mun ki jiki ya daɗe. Ki nazari kan abin da nake na san babu jayayya. Aikin san na sai ga wata yar magana in kika je kike da kina hanta bana san rigima amma san ki yayi mini hauta to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba kin sani inda wata ki da dani na san zan ta soyayya. Dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani so ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni inda kin duba ni zakir baki yo sayani ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na to ai kin sai na so kuma ina so to babu simi ba da fara tunda na ga ki nake buri ki zamto uwar yaya a gare ni cikon fari na san ki so na hakika ta da alkawari ba domin hari na saki kula da